Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah 5 Pro Arewa, barkanmu da wannan lokaci. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare mu da fara ganin sabon transaction ko kuma transaction na gwaji wanda Allah ya kaddara na shiga tsakiya aka gabatar daga Alhaji Yusuf Jibril da ke Taraba, mai jeren giyar kamfaninnika na electronics na YJS Computers and Electronics Nigeria Enterprises, wanda ke da headquarter a Naguru Road da ke Sabon Gida, da kuma branch dinsu da ke Sani Road shi ma Sabon Gida. To Allah ya kaddara yau dai na fara a cikin wannan program mai taken 5 Pro Arewa Merchant Group, wanda Allah cikin ikon shi abin alfahari, abin godiya, ya samu ya anshi pi a matsayin high consensus. Wannan kaya da kuke gani na kimanin naira 68,000 ne, kuma aka anshi pi 0.005193, wanda shine katankacin ka raba pi gida 10,000 sai ka dauki guda daya sai ka raba ka ba da rabi. To kamar haka ne abin da ya faru. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya sanya masa albarka, ya sa wanda shi kuma ya samu aka yi transaction din da shi ma albarka a wayannan kayan electronics da muke gani. Muna alfahari da kai Alhaji Yusuf Jibril. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum.